danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin bas. Wanda ya ci amana haka amanar Allah da shi na yi. Ni ba zan ci amana ba, wanda ya ci amana amanar Allah da shi na yi. Ni ba zan ci amana ba, wanda ya ci amana amanar Allah da shi na yi. Sana faɗi wai za na guje ka na barka na ce musu a'a ne. To bara ku da zancen gaban ki da zan tsaro zancen kishi zan sauraro mai da ni ta mukar yaro na baki sisi ban taro in shagwaba ta more in ya rake kan soyayya na giya. A cikin mu kowa jayayya yanzu faɗa mana dan mu sani da ni yake ba jin kunya. Makarkare ta tare da kai tsakanin mu Allah ya shirya. Ko bar wa Allah komai yan akan hakan nayi jayayya na gi'a. Tunda na ci gari dole ne in toshe kunne na. Lalle kin yi dabara inda ni dai na cika burina. Sai na waye gari an ce mini kai ne angona. Ni dai na shirya akan ki zan yi gwagwarmayar yaki. Ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application sai ka kamta installing a nan ne inda zaka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application a nan ne zaka ga waƙoƙi kamar haka. Fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta babu ko sisin ku. Basarakiya application ta ku.